soyayya. Idan kai ba maye bane daga yau ka sake zuwa kofar gidan nan, idan kuma ba haka ba yanzu ruwa na zuba maka, nan gaba wuta zan watsa maka. Amma gaskiya kina da ƙarfin hali. Ke ma da kike kina kika samu ƙarfin gwiwar yin haka yaya, kuma ni da nake tsananin son ki. Zan yi alfahari wacce nake tsananin so ita ce ta zuban wuta a jikina. Ina ma a ce za ki samu wani mashi mai tsini ki soke ni da shi. Ko a ce wani ƙaton dutse wanda girman shi ya fi girman dutsen dala ki marguno shi zuwa kaina. Zan so a ce wannan hannun da ya zuba ruwan sanyi saboda ki shine zai yi sanadiyar bari na doron duniya. Da zan zamto mai alfahari da haka. Idan an zuba wa ɗan ƙaramin garwashi ruwa shine zai risina ya mace, amma kuma ita wutar gas ruwa ƙara hura ta yake. Yanzu ne ma asalin sanki ya soma. Kuma ki sani zan dawo anjima, kuma idan baki kashe ni ba gobe ma zan sake dawowa. Da ke na damu banda kamar ki sahibata, birnin masoya ni can na miƙa saƙon soyayya. Na damu da ke ma ki damu da ni, in ki kai min haka na san ba ni yin bulayi a soyayya. Saƙon so, saƙon soyayya, saƙon so, saƙon soyayya. Lallai gayan nan ya yi matuƙar yana ma hankali, amma dole na sa shi ya rena kansa. Na miƙa saƙon soyayya ina bulayi ke zuciyata. Kai ɗan saurayi. Ɗazu ka je ƙofar gidanmu ka yi surutan ƙarya. Me ma ka ce? Ko da zan zuba maka wuta? Ko kuma dutse mai katon dutse, ko kuma mashi mai tsini ko? Ba za ka rabu da ni ba ka ce ko? To yanzu zan gwada in gani in gaskiya kake. Ko kuma bakinka har zuciyarka ƙarya suke ne. Zan zuba maka wannan fetur ɗin da ke hannu, sannan na kunna maka wuta. Idan kai minti ɗaya baka nemi agaji a gurin nan ba, zan baka zuciyata sai ce kai da ita. Da alama kanki ya kunci, ko kuma in ce kin sha ƙwaya. Wa zai yadda kawai don yana son ki yi masa haka? Gani, ka yi mamaki ko? Ai in dai a kanta ne, zan so a ce cikin motar fetur kika sani a ciki, sannan kika kuna min wuta. Ba ni ma ki ga in taya ki zuba fetur ɗin ta kai. Matso ki kunna wuta. Lallai kai na daban ne, ba masoyin zuciya ya kamata a kira ka ba, masheƙin rai da zuciya aka kira ka, ya kamata a kira ka. Ko kaɗan ban ga tsoro a ƙwayar idonka ba. Shi kuma wancan wutar ba a cikin shi za ta kama ba, amma sai wani ja da baya yake. Ka san ni? Tun san da ka zo kai maganganunka a ƙofar gidanmu, ka riga da ka shiga zuciyata. Yanzu kawai na zo na tabbatar da abin da nake ka faɗa ni. Don haka ina son ka. Ki bani masauki cikin zuciya,
komai ruwa da iska ina nan da ke zan baki tsaro fiye da na jikina na mika sako na soyayya gurin gimbiya ta ke lura da ni